masa keso. Zaka gani lip. Kai, alhamdulillah ilimi ya samu musamman bangaren hadisai. Jiya na fara tilawa ina bibiya ban gane ina da ilimi haka ba sai jiya na samu hadisai kawai da na haddace sun haura 10,000. Alhamdulillah. Salamu alaikum malam. Wa alaikum salam. Bismillah. Na wani malam. Lafiya lau. Ya Alhamdulillah. Ya iyalai. Lafiya lau. Ya hanya. Alhamdulillah. Yawwa ala gafarta malam abin da ke tafa da mu mun samu labarin saukanka ne a garin nan namu a matsayinka na babban malami shine muka ga bari mu zo mu roƙi alfarman muna son mu zo mu dan ci gaba da ɗaukan karatu a wajen Kwarai ko malam abin da ya kawo mu kenan malam. Masha Allah. Wasu irin littattafai kuke bukatan ku rika dauka? yawwa ala gafarta malam ni dai ahalari ne nake so in zo da shi in ci gaba da ɗauka. Malam ni dai kawai nake so in dinga zuwa ina dauka. To, sai dai waɗannan littattafan da kuka lissafa ai sun yi ƙasa da yawa. Matsayina da ilimina gaskiya na wuce in rika koyar da su. Gingiman littattafai nake koyarwa kamar irin su Riyadu Salihin za ku ce ku nemo. What? Da sauransu. Riyadu na ce malam ku tashi ku je ku nemo gingiman littattafai. To malam. Ka mu je. Ina sauraron ku. Rayuwar duniya makaranta ce miyo nazari yan uwa kudin kice duniya kin rudan gashi yanzu ne. Wato akwai wani abu da yake ban mamaki. Wai me yasa iyayen yara yanzu sun fi ɗaukaka ilimin boko da na addinin Islama, duk da ilimin bokon shi ma abu ne mai amfani don dukanmu da ni da kai duk mun yi shi. Kwarai ko malam. Amma ilimi na addinin musulunci wanda za a nuna ma mutum sanin Allah ya san Allah, wai amma a ce iyayen yara gaba ɗaya ba su mai da hankali a ciki ba. Yanzu ka duba kuɗin makarantar nan ba, dan wanda ake siyan alli a ɗan sai top ɗin nan a ɗan sai wasu abubuwan da ba za a rasa ba, amma wai yana gagara. Hakar makallawa abinda mutanen mu suke manta musamman musulmai ita kanta karatun bokon nan cikin musulunci aka kirkiro ta domin ka bincika library duniya Alexandria tana Egypt ne kuma da rubutun larabci aka fara kirkiran ta in ka duba malaman mathematics da wata tsiyan physics wane ne zaka samu duk malamai ne na addini larabawa ne aka caccanje lamurorin addinin musulunci ya ba mu assalamu alaikum zirge bulu na gajiya ya gida kaga yara an girma yanzu an riga an gama islamiyya Abokina to ana karatun ko yanzu wato ala gafarta malam mun zo tambaya ne mun je wajen mun samu labarin wani babban malami ya sauka a garin nan sai muka je wajen shi roƙon arzikin mu zo mu dan ci gaba daukan karatu a wajen shi kawaidi ne da da ahalari to wai da muka je sai ya ce mana ai shi ilimin shi ya fi karfin ma ya koyar da mu wannan littattafa sai ya ce mana mu nemo wata takar yawwa sunan littafin na jika raƙo misali Yaƙubu Salihi da raƙo misali na Yaƙubu Salihi ina ganin Yaƙubu Salihi ne yace Yaƙubu Salihi na. What? Ana gafata malam. karama kalla Ka ji sunan wani littafi? ni dai kaina ban taba jin sunan wannan littafi ba in ba yanzu ba in kuma sabon kirkira ne wanda bamu san shi ba to amma anya kun ji daidai sunan littafin nan da ya gaya mana Haka muka ji Da gaske sosai. Ya kamata mu je mu ga wannan waiwan malami ne ma daga ina yake. kwarai kuwa Saboda kar su zo ka irin wa'annan malaman kar su zo suna bata mana yara ba. gaskiya ne ala gafarta malam gaskiya ne malam. Ba mu je kuma babban malami ne tashi mu je abokina wannan daki ne da kuma to ga daki a kulle da kwaɗo a kan makalla ya yi kuma ko za mu dan duba shi ne ko wani abu Salamu alaikum. ha malam na ka zo a guje yaki ake a garin ne me yake faruwa Malam ina ba ka wane Shine malamin wannan. lafiya. shine lafiya muka ganka haka da gudu. Lafiya lau. ala gafarta ka gane mu A ni na gane ku kuwa. Kun san wannan da tafa? Wallahi lokacin sallar juma'a ne na ga ya kure
na dan tittika gudu na je na dawo Allah ma ya taimake ni da na tsaya na yi alola wallahi da ban samu sallar juma'a ba. What? Tun da na zo duniya ban taba ganin jahili irin wannan ba. Ka ji sallar juma'a mutum ya je ba alola? Wannan ba malami bane. Wannan dan tasha. Wannan bai kamata mu bar kai ina zai gudu. Ina Rabiu. Ku nemo itatuwa mu ci jakar uban shi. In ya ga ma kawai dutse ne mu dutse in ya gudu. Idan yau da farko zo ka channel mu, kada da subscribe ka alamun kararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu na gaba da zarar mun sake su. Za ka gani